بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء جبار تفسير القرآن ميجرما أوانا رانا تهدو جوات رمضان هجرة النبي محمد sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443 lissafin nasara en mission yau muna 5 ga watan hudu shekara ta 2023 kuma a wannan babban masallacin Juma'a dake headquarter ta kungiya ta kasa masallacin da ake wa lakabi da masallacin Umar dan Khattab tallafin marayu. Jiya mun ce an bude asusu na marayu. To ga abin da ya shigo daga jiya zuwa yau. Shugaban kungiya na kasa Sheikh Abdullahi Balalau ya bude asusun da kudi naira miliyan 1. Akwai Muktar Ilu Barde ya aiko da gudunmuwa ta naira 10,000. Muhammad Mustafa naira 2,000, Abdullahi Ukasha naira 500, Hassan Aliyu naira 5,000, Alhaji Abdullahi Bello naira 10,000. Yusuf Yunusa Yusuf naira 500, Ladan Jibrin naira 1,000, Shamsu Bornona Bornoma Allah sa na fadi sunan daidai naira 10,000, Alhassan Suleiman Ma'azu naira 1,000, Abdul Karim Suraja naira 2,000, Tasiu Ibrahim naira 1,000, Suleiman Muhammad Dabai naira 100,000, Bello Umar Sani naira 10,000, Dahiru Safiyanu Abdullahi naira 300,000, Yahaya Sabiu naira 500,000, Ibrahim Yusuf naira 500,000, Abubakar Dandali naira 200,000, Abdullahi Murtala Usaini naira 100,000, jumla naira miliyan 1 da 154 da naira 500,000. Ya Allah muna addu'a waɗannan bayi naka da suka bada gudunmuwa, Allah ka musu tukuci da aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Allah ka sa da mu da su mu makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Allah ka yi wa dukiyar su albarka. Idan ma'aikatan gwamnati ne ka yi wa aikin gwamnatin su albarka. Idan ƴan kasuwa ne ka yi wa kasuwancin su albarka. In manoma ne ka yi wa noman su albarka. Ya Allah muna roƙonka iyalan su ka musu albarka.
idan iyayen su na raye kai wa iyayen albarka, in iyayen su riga mu, ya Allah ka lullube iyayen da rahama, ka haska ka kaburburan su, ka sa a haska musu security line daga aljanna, a shimfida musu darduma daga aljanna. Mu da su duka Allah ka kula da marayun mu lokacin da zaka ce mu bar duniya, yayi musu zama marayu. Allah rama a ina ne muka kwana? Account number na committee marayu, account number na committee marayu, banki shine Jaiz Bank, suna account GBU's Opens and Less Privileged Foundation Abuja, number account sipili sipili guda uku ajere 000 kenan 4553753. Zan maimaita sipili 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 4553753, Jaiz Bank. Allah ya bada ikon taimakawa. Na'am. Sa'asrifu 'an ayatina alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri haqqin, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, وَإِنْ يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا وَإِنْ يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ. كُكَبَّرَا وَبَنْجِيجِ كُتِي اللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُ أَكْبَرُ. Wannan tana daga cikin ayoyi da suke daban tsoro a Qur'ani mai girma. Allah ka raba mu da girman kai. Wannan ayar ta yi magana akan girman kai da hatsarin sa. Da abin da girman kai yake jawowa. Bahaushe yace girman kai rawanin tsiya. Daga ran da ka shiga motar ji girman kai, to ka tabbatar da cewa sai ta sauke ka a tashar wulakanci da kaskanci. Ita motar girman kai kaskantattun fasinjoji kawai take dauka. Allah ka raba mu da girman kai. Allah ya ce sa'asrifu an ayati. Akwai wasu mutane inji Allah, ko an karanta musu Qur'ani zan hana su fahimta Qur'ani, inji Ubangiji. Kai ka jo ta irin musiba. Ba dai ya kokarin Allah ya ce ko ka zo wajen wa'azin ko an Allah zai karkatar da fahimtarka daga fahimtar me ma Allah yake faɗa a cikin ayar. Mai wa'azi ya wa'azi ya gama da zaka taso a tambaye ka me aka faɗa, baka san me aka faɗa ba. Wannan shine hukuncin da Allah yake zartarwa mai girman kai. Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq. Waɗanda suke yin girman kai a bayan ƙasa ba bisa haƙƙi ba. To zan kauda ayoyina da fahimtar ayoyina daga bari su ije Allah madaukin sarki. Allah ka tsare mu da musibar girman kai. Shi yasa girman kai yakan hana ka gane Qur'ani. Girman kai yakan hana ka fahimtar Qur'ani. Girman kai yana hana ka fahimtar wa'azi. In ka ji wa'azin ma sai ka dauka gugun zana aka maka. Mai girman kai kenan. Sai ai wa'azi an gama yace to mu mun fahimci abun ba, har da habaici habaici a ciki. Domin mai wa'azin da me yake nufi? Har a masallaci ba an fara gugun zana, ba gugun zana ba gugar katanga. Allah ya ce masu girman kai, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Kowace aya suka gani Allah ya ce ba za su imani ba. Shi yasa malanta ba ta hana girman kai, arziki bai hana girman kai, shekaru ba su hana girman kai, talauci bai hana girman kai, imani kadai ke hana girman kai, banda shi bai hana. Kun ga ai wanda ya fi kowa saminin Allah kan ya kamata ya zama malami. To in yayi wasa girman kai sai lulube shi. Ana akramaka Allahu al-alimu al-allamatu bi tarin sari. Sai fara daga Allah ka fada, ya fara muzure, yana jin fashi na daban ne a cikin al'umma, saboda shi ne akramaka Allahu. Shedan ya gama da shi. Shedan ya kai shi ya baro. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Allah ya ce masu girman kai, wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhizuhu sabila. Da za su ga hanyar shari'a a dodar da za ta tafi zuwa aljanna, Allah ya ce wallahi ba za su bi ta ba. Ba za su bi ta ba.
ba za su rike ta a matsayin hanyar da za su bi ba. Shi yasa mai girman kai ne ana ce masa ga Annabi Muhammad yana dutse ido. Ka san dai ƙarshen musifa kenan. Yanzu kai ka ce maka ga Annabi Muhammad me zaka yi? Ai lokacin da zaka goge ido ka ƙara bude shi. To mai girman kai da za a ce masa ga Annabi Muhammad dutse ido zai sallallahu alaihi wasallam. Shine wa in yaraw sabila rushdi la yatakizuhu sabila. Shi yasa mai girman kai ba abinda bai so ka maka gaya mishi gaskiya. In kana so kai fada da mai girman kai gaya mai gaskiya. Da ka gaya mai gaskiya ka nemi a yi bala'i. Saboda shi ba gaskiyar shi a jannarsa ba. Girman kan ya hana shi ɗaukar gaskiyar da daraja ko da muhimmanci balantana ya bita. Shine wa in yaraw sabila rushdi la yatakizuhu sabila. Allah ya ce wa in yaraw sabila al-ghayyi. Amma ya ce ga hanyar bata da za ta ɗauke ka ɗoɗar zuwa wutar jahannama. To yatakizuhu sabila. To su sun samu hanyar bi. Shi yasa mai girman kai ba abin da yake so kaman ka faɗa masa abin da ya daidai da son zuciyar shi. Ka kalli bakinsa ka ga ta ina baki ya karkace. Sai ka ce to dama ta nan Allah ya ce a tofar da yawo. Mai girman kai kenan. Duk abin da zaka kawo mashi in bai daidai da son zuciyarsa ba zai daidai shi ba. Son zuciya kuma ina yake kaiwa? Wuta yake kaiwa. Fa kalafa min ba'dihim khalfun. Fa kalafa min ba'dihim khalfun wa yaqulu kitaba ya'khuduna ba muta cikin suratul maryam ba ta suratul arab ba adaran ba har ya kai su ta jahannama me ya jawo musu adau sala wata ba ushi hawat inda zaka bi soyayyen zuciyarka da sha'awa ta zuciya to ita wuta za ta kai ka shi yasa baka iya shiga aljanna sai ka yaki zuciyarka shine wa amma man kafa maqama rabbih Allah yace duk wanda yaji tsoron tsayuwa gaban ubangiji ranar tashin alkiyama tun daga nan duniya kaji tsoron wannan kasan akwai ranar tana zuwa wana hannarsa anil hawa sannan ya hana ransa san zuciya Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'wa to aljanna ita ce makoma to shi mai girman kai in kana so ku shirya ga ya masa abin da ya daidai da san zuciya shi wallahi magabata treatment suke yi wa kansu da girman kai in sun ji ciwon girman kai zai kama su treatment suke yi wa kansu wani babban malamin musulunci daga magabata yana zaune a kofar gidansa akan kujera mutane na wucewa kowa zo a karama kallah Allah ya karawa malam sani Allah ya karawa malam daraja kowa ya zo addu'a yake sai zuciyarsa ta fara raya masa wani abu tace a karama kallah fa kai babbare a garin nan yanzu tunda ka zauna wurin nan kowa ya zo zai wuce sai yayi gaisuwa to ai ko sarkin garin nan aka yi haka ai an yi bakin kokari kai fa babban mutum ne zuciya ta fara gaya masa haka sai ya shiru ya ce a'a ke zuciya kuma yau mu zaki kai wuta mu da in ciwon ki ya kama wasu ake kawo mu bada magani yau kuma da rashin kunya kan mu kika iso ni zaki sawa girman kai yace zaki ga tsiya yau gobe ba zaki kara ba ko san me malami yayi yana nan zaune sai ga wani talaka ya taso daga gona da takalmansa fade sun ɗebi cabi talaka ya zo ya gaida shi zai wuce ya ce zo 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 talaka ya matso da kusa cikin ladabi ya ce da Allah wani taimako nake so ka mun ya ce mai daidai ya ce wata larura nake fama da ita ce wani larura ce algafarta malam ya ce wani ciwo ne yake taso mun lokaci lokaci a kirjina to in har ya taso mun to na shiga musiba ba zan samu sauki ba sai an tattaka min kirjin da kafa a lokacin da nake samun sauki yanzu abin da nake so zaka tattaka zan kwanta kasa ne ka tattaka min kirjina talaka yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aka rama kallah kafa ta ta taka kirjinka ina ta samu wannan darajar yace to baka damu da ni ba kenan kana ga inda mutu ba matsala yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya zabi bari ka mutu yace to in ba haka ba sai ka zo kai taimako malai ya kwanta talaka ya dauko kafarsa
baze ya take kirji mallan yana kallo bai rutse ido sannan ya dora kafar akan kirji mallan yana taka da karfi yana takawa yana murza masa da tintakalman sa yana kara takawa yana murzawa yace to kin gatsi a kin ce ni babban mutum ne to ga talaka yana taka ni sai ga yadda zaki ki harkar da ne yake yasa Allahu akbar magabata kenan treatment suke wukan su sai da talaka ya taka mallan ya gaji yace to ya isa haka oshe yace gobe ba ki kara to mai girman kai in kana so ku shirya to bisa zuce shi da ka fada masa gaskiya ku bata wa in yaro sabila rushdi la yatakizuhu sabila wa in yaro sabila algayyi yatakizuhu sabila ina magana da wani gwamnati da ya sauka yayi shekara 8 yana gwamnati a jihar sa na shirar kai dade former governor wai me yasa gwamnati kai idan kuna kan kujera sai zo ba ku so a ga muku gaskiya sai ku yi ta kurakurai sai kun sauka kuma sai hankalin ku ya dawo sai ku rinka gano kurakuran ku da kanku sai da ya ce mallai sai ya ce kamar gashi ga zuciyata yace idan ka zama babba ka zama gwamna ko ka zama minista ko aka nada ka kai ne sarkin garin ku ko da abu mai kama da haka yace to abin da zai faru shine mutanen da ke kewaye da kai in mutum goma ne to tara duk ƙarya za su gaya maka mutum ɗaya ne zai gaya maka gaskiya yace wallahi ba za ka gane wannan ba sai ka sauka wayanda kai da su fiye da kowa a duniya idan su goma ne ke kewaye da kai to a goman nan guda tara duk ƙarya za su maka ba za su faɗa maka gaskiya ba abinda suka san in sun gaya ma zaka ji daɗi kai murna ya daidai da san zuciyarka abinda za su gaya maka kenan in karifta rabi kai ka jiyo ba abinda ya shafe su yace kwara ɗaya ne a ciki za a samu mai tsoron Allah da zai gaya ma gaskiya sai yace to malam baba na matsalar take ba ka san inda matsalar take nace a yace shi kuma wannan guda ɗayan da zai gaya maka yake kiyaye yin ta maza ya gaya ma gaskiya shi kuma sai ka ji duk duniya ba wanda ka tsana kamar shi yace in kana zaune da ya shigo da ka kalle shi sai ranka ya baci kamar ya fara magana zaka sha mur yana ranka dade kana to menene Allah ya kara maka kai bayani abin da yake tafe da kai wato ba ma kofa zaka ji ka tsane shi baka kaure shi yace sai ran da ka sauko sai ka gane guda ɗayan nan mai gaya maka gaskiya shine masoyin ka na gaskiya goma da dumbe da rani a lokacin kuma to let to cry when the head is cut off an riga an makara Allah ka azurta mu da shugabannin mu ka azurta shugabannin mu da masu faɗa musu gaskiya ya Allah shugabannin mu Allah ka azurta su da masu faɗa musu gaskiya Allah ka kewaye su da waɗanda za su iya gaya musu gaskiya ya Allah duk wanda ka san ba zai iya gaya musu gaskiya ba dan damfara ne ya Allah karka bar shi kusa da su ya Allah ko ya matso ka raba shi da su ya Allah shugabannin mu tun daga kan shugaban kasa da gwamnatin mu da ministocin mu da sanatocin mu da yan majalisun mu da sarakunan mu ya Allah ka zagaye su da waɗanda za su iya gaya musu gaskiya ba waɗanda za su yaudare su ba wannan ko ba zai yi ba sai baka da girman kai girman kan nan shi yasa waɗannan tara da ke yaudara ka su kake kauna ɗayan nan da zai gaya maka gaskiya baka kaune shi dan lokacin ba gaskiya kake nema ba girman kai ya riga ya lulube maka zuciya Allah ka gafarta mana ku saurara ku ci bala'i girman kai na farko duk mai girman kai Allah bai san shi Allah bai me bai san shi dan Allah bari tambaye ka ba Allah ya ce bai san ka ba babanka da ya haife ka ya kalle ka ce dan lare kaga dani da haife ka to amma wallahi kaddara ce ta riga fata Allah ya sani a raina ban kaunar ka dan Allah zaka yi bacci a ranar in kana da hankali mahaifinka ko mahaifiyarka ta ce ba ta kaunar ka zaka yi bacci wallahi kana da hankali ba zaka yi bacci to shi mai girman kai inda ya fada musifa Allah da kansa ne yace baya kaunar shi suratul nahl mu je a nahl kuma yace innahu Allah yace lalle da lamarin yake shi Allah
لا يحب المستكبرين بيسا ما سيجر من كي بيسا ما سيجر من كي تو أكوي هاتري الله يشي بيسا كا شي الله يدعي يشي بيسا كا تو سيفا داو جبريلو سيشي جبريلو إيه kaga wani wani kaza kaza na anguwar utaku a Abuja ban kaure shi sai Jibril ya ce Allah tunda baka kaure shi ni ma ban kaure shi sai Allah ya ce to kai shela a sama ta bakwai duk mala'ikan da ke sama ta bakwai ya tsane shi sai mala'ika Jibril ya yi shela ya ce ya ku mala'ikun sama ta bakwai akwai wani bawa ne cikin bayin Allah Allah ya halice shi amma ya bijire wa Allah yana zaune a gari kaza a anguwa kaza sunan shi kaza Allah ya shaida mun ban bai kaune shi ni ma ban kaune shi ku ba duk kuke kaune shi duk mala'ikun sama ta bakwai su tsane ka Allah ya ce Jibril an sana a sama ta bakwai ya ce to a sana a sama ta shida ma sai ayi shela a sama ta shida duk su tsane ka sai a ce aje ayi shela a sama ta biyar haka za a yi ta shela har sama ta daya mala'ikun sama ta daya ma duk su tsane ka yanzu tun daga saman bakwai har zuwa sama ta daya ba mai kaunar ka hakarin Allah ya kika kenan to daga nan sai Allah ya ce to kusa wa zukatan bayi masu imani su tsane shi haka nan mutanen kirki ba su san hawa ba ba su san sauka ba sai su tsane ka wani lokaci haka nan kawai zaka ji ka tsane mutum karasa dalili sai wata rana bannarsa sai ta bayyana a gare ka amma san da kaje baka san sama bannar ba ta bayyana a gare ka ba to alama ce ta Allah bai kaunar mutum ne shi yasa kai ma aka sa maka kinsa a cikin zuciyarka saboda haka duk mutanen kirki sai tsane shi karasa yadda aka yi mutum duk mutumin kirki bai kaunar shi ka shiga bala'i shi yasa za ku ga duk mai girman kai akwai mai san shi mutum mai girman kai wallahi ko uwar shi ba ta san shi abinda yasa ko zo mai girman kai duk duniya ba mutumin kirki da ke san shi liman ya tsane shi ladan ya tsane shi mamu sun tsane shi uwar shi ta tsane shi baban shi ya tsane shi saboda girman kansa matar shi ma ba ta kaunar shi kaga yayan shi ma saboda girman kanshi ba su san shi to Allah ne ya fara kin shi yasa Jibrilu ya kin shi aka sa mala'ikun sa bai suka kin shi kamin a sa masa wannan kiyayya shi yasa malamai suka ce girman kai kamar irin dogon karfe da irin doguwar antena nan ta masallaci wacce kamfanonin sadarwa suke kafawa idan mutum ya hau kan antena can sama in ya leƙo ya yake ganin mutane a ƙasa ƴan ƙanana ƙanana to haka mai girman kai yake ganin mutane gani yake kowa ba kowa bane shi kadai da cikakken mutum yadda ka gani sama nan in ya leƙo yake ganin mu ƴan ƙanana ƙanana to mai girman kai matsiyaci shi ma haka yake ganin mu to amma ga tambaya da ya hango su daga sama ya ga su yan ƙanana ƙanana su kuma daga nan ƙasa su ma sun daga kai ya suke gani shi babba suke gani shi ko dan karabi su ma daga nan sun daga kai eh sai su daga gani shi kamar wata yan tsibili tsibili a can sama to haka kuma mai girman kai yadda yake ganin mutane ba kowa ba to duk mutane shi kuma banza suke gani shi yana kallon mutane jakuna suna kallon shi karmami karmami abincin waye abincin jaki to yadda suke kallon suke bala'in girman kai na biyu duk mai girman kai sai ka same shi da kullawa jama'a sharri saboda duk lokacin da baka bi son zuciyarsa ba sai ya yi kokarin ya gamsar da jama'a kai ne lalatacce shi ne da kwarai shi yasa ba ku fahimci juna ba kenan me zai maka sharri zai kulla maka tare suke tafiya istikbaran fil ardi wa makra sayyi فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله
استكبارا في الارض وبكر السيء indai aka samu mutum da istighbarin fil ardi to kuma yayin same shi da makarar sayi tare suke tafiya ba su rabuwa shi yasa duk mai girman kai kuma makiri ne sai ya kullawa jama'a sharri Allah ka tsare mu da sharri mai girman kai in malami ne rika kullawa muku sharri in dan kasuwa ne rika kullawa muku sharri in ma'aikacin gwamnati ne rika kullawa sharri haka mai girman kai yake bala'i girman kai na uku shine zunubi na farko da aka fara sabawa Allah da shi zunubi na farko da aka fara sabawa Allah shine me girman kai Qur'ani suratul Baqara ce wa iz qulna lil malaikati isjudu wani wurin Allah ya ce walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin to je ka cikin suratul sa'd fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi lokacin da Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam yace mala'iku su yi annabi Adam sujada Allah ya ce fasajadu mala'iku gaba ɗaya suka fadi suka yi wa annabi Adam sujada illa iblis aba sai iblis shine yaki yake wa sujada yake wa annabi Adam sujada wastakbara ya girman kai inji Allah me ya jawo masa wa kana minal kafirin sai zama cikin kafirai kenan abinda yasa iblis yake wa annabi Adam sujada girman kai ne girman kai rawadin tsiya a cikin suratul araf Allah ya ce illa iblis lam yakun min as-sajidin iblis bai zama cikin wadanda suke sujada ba me ya hada shi sujada shine girman kai a suratul sajada Allah ya ce illa iblis astakbara a cikin suratul sa'd illa iblis astakbara wa kana min al-kafirin iblis shine wanda ya girman kai ya kiyaye sujada menene hujjarsa yace shi an yi shi da wuta annabi adam an yi shi da ƙasa wuta ta fi ƙasa daraja to dan me za a ce yayi sujada shi yasa mai girman kai in almajiri ne za ka ga ba malamin da yake biyayya saboda mai girman kai bai da bi kowa ba idan agaji ne hedesi ta rikici da discipline in dan kasuwa ne iyayen gidansa ƴan kasuwa za ka ga ba wanda yake gani darajarsa ko kimarsa in dan siyasa ne magabatansa a harkar siyasar ba wanda yake gani kimarsa ko darajarsa ko yake gani kansa da gashi alama ce ta mutakabbirin jabbar ne Allah ka raba mu da girman kai kenan zunubin da aka fara yi wa Allah aka saba masa a bayan ƙasa shine me shine girman kai bala'i girman kai da hudu duk al'umma da kaga ta bijirewa Allah Allah ya halakar da ita girman kai ne girman kai da ya jawo ya zaka ka gane wannan ala rama annabi Nuhu yake fada wa Allah wa inni kullama da'utuhum wa inni kullama da'utuhum li taghfira lahum annabi Nuhu yake kai kara wajen Allah
yace ya Allah mutane na wa inni kullama da'utuhu duk sanda na kira su cewa su zo su imani litagfira lahum domin ka gafarta musu ja'alu asabi'ahum fi azarihim sai su sanya yatsun su a cikin kunduwan su sun toshe kenan wastagashaw thiyabahum sannan su lullube da tubabin su sai su sake jawo tubabin su su rufe kansu wato basu ji ba basu gani ba Allah yace wa asarru annabi Nuhu yana gaya wa Allah yace kuma sai su ci gaba da dokewa kan wannan laifi ba za su gyara ba kamar annabi Nuhu yana faɗa wa Allah abin da ya jawo yace wastakbaru istikbara ya Allah sai yi girman kai da kololuwa kenan me ya hada mutanen annabi Nuhu su yi imani da annabi Nuhu su karbi da'awar annabi Nuhu su yi imani da Allah girman kai kaji musibar girman kai ana rama adawa su din ma girman kai ne halakar da su wa amma adu fastakbaru fil ardi bi ghairil haqq Allah madaukin sarki yace wa amma adu amma adawa fastakbaru fil ardi bi ghairil haqq sun yi girman kai a cikin kasa ba tare da haƙƙi ba inji Allah da yake mutane ne karfafa sai suka fara cika baki wa kalu suka ce man ashaddu min daquwa da annabi Hud yace to in ba ku bi Allah ba Allah zai halakar da ku suka ce man ashaddu min daquwa wa yafi mu karfi wa Allah zai iya turo wa halakar da mu ka san magana da zaka faɗa ka kalle mu ba manya manya kirbila suke Allah ce awalam yaro anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa shin basu gani ba basu sani ba Allah da ya halice su ya ba su wannan karfin to ko lalle shi din da yafi su karfi inji Allah Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadu suka zama suna jayayya da ayoyin mu me ya jawo adawa suka jayayya da ayoyin ubangiji suka ki imani da annabi Hudu girman kai kaji musifar sa Allah rama samudawa mutanen annabi Salih su ma girman kai ne ya halakar da su قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منه أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي قالوا إنا بما أرسل به قالوا إنا بما أرسل به قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا to ka ji aida da dauke ka Allahu akbar Allah yana magana akan annabi Salih yace qalal mala'u manya-manyan gari manya-manyan ƙasa kullun suke ba mutane wahala sun fi kowa taurin kai sun fi kowa wahalan gane gaskiya shi yasa mai tawa'azi mai tawa'azi sai wanda Allah ya sa yana da rabo shi yasa in Allah ya taimake ku mala'u suka gane addini to masu da'awa za ku ci bulis to da gwamnati za a hada banna idan gwamnati ce babu wanda ya isa ko wanda ya isa babu wanda ya isa to amma idan mala'u ba su karba ba akwai aiki ko babu aiki yanzu kuma su da'a ne za ku yi ta bugawa wata ran ku buge wata ran a buge ku haka za a yi ta tafiya to sai aka ce mala'u kuma allazina stakbaru waɗanda suka yi girman kai cikin mutanen annabi Shu'aibu
sai suke fada wa talakawa da suka karbi da'awar annabi Shu'aib suka yi imani da shi a wannan lokaci ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi yanzu ku a sakarce ku da rashin hankalin ku kun yadda cewa salihu wai Allah ne ya aiko shi ban yana ke fada wa kanana wato su abin da suke gani kananan basu waye bane basu yawon duniya ba basu tara experience ba shi yasa har annabi Shu'aib yayi da risu shi yasa wanda ya sha boko ya koshi akai rashin sa'a da zai konkwade ta ba mata faro faro da sunna ba ita kadai sha zalla to kai kana sauraron wa'azi ba baki yake saboda kawai ya sha boko shi a garin sa yoshi za a ce akramaka Allah shi za a saurara digirin sa nawa level nawa yake wace kasa da wace kasa yaje a duniya wani irin CV yake da shi shi a wurin sa wannan wannan sune criteria da za su determine ka kai a saurare ka kuma ka kai a saurare ka ba to ka fada ba wannan ya za a yi gane gaskiya ya za a yi ya gane gaskiya idan ba Allah ne ya shirye da shi ba shi yasa sai ka ja masa aya Qur'ani yace saurara ka gane nan bai karatu ba but let me make it clear zai bai karatu ba ka gane da na yawon duniya kasashen Europe ba inda baje ba na zaga Asia bazan banta ba a kasar Bulgaria a 1900 wai yanzu yana so ya baka reference wani abu da ya faru a Bulgaria a 1900 wanda yake ganin abun ya kai daidai da wannan ayatul Qur'ani da ka karanta mashi wanda ya zaka da shi ya gane in ba Allah ne tashi ne da shi fa man yahdihi min ba'dillah wa zai shirye da shi in ba Allah ba al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi suke fada wa talakawa yanzu ku har kun amince da abinda Salihu yake fada cewa shi manzo ne daga wajen ubangijinsa qalu sai talakawa suka ce inna bima ursila bihi mu'minu mu kan mun yi imani da abinda aka aika Salihu da shi qala alladhina istakbaru masu girman kai manyan kasa sai suka ce wa talakawa to kun yi imani da abinda aka aika shi da shi sai suka ce to mu kuma inna billazi amantu bihi kafiruna wannan abin da kuka yi imani da shi to mu mun kafirce mashi wato abin bai ma kai su ambace shi ba sharbe girman kai kenan mai halakar da samudawa girman kai alarama ba su kadai ba mutanen annabi Shu'aibu mutanen Madiyana ai su din ma girman kai ne ya halakar da su qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu walladhina meshe qala al-mala'u alladhina istakbaru manyan manyan gari masu girman kai daga cikin mutanansa da annabi Shu'aibu ya zo da wa'azi ku ji abin da suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallahi za mu fidda kai za mu kore ka ya kai Shu'aibu wallazina amanu ma'aka da wadanda suka yi imani da kai min qaryatina daga garin mu aulata uduna fi millatina ko kuma ku dawo cikin aqida mu kan addinin mu amma ba zai yi kuna kan wannan addinin naku kuma ku zauna a garin nan ba zai yi ba cikin biyu ku zabe daya ya arhamar rahimi na taba zuwa wani gari a jamhuriyar Niger garin ana ce mashi Toro yana cikin kasar Tawa Shehu Dan Hodiyo ya taba zama a garin akwai masallaci da ya gina na dutse a garin har masallacin Najeriya gari da idona mutanen garin abinda zai ba ku mamaki da matasan suka fahimci sunna dattawan gari gaba ɗaya suka karatu suka meeting suka tattaro matasan da ƴaƴansu ne fa suka ce to wannan izalar duk wanda zai yi ta ta tarkan shi ya bar garin nan ga ubanka zaune ake baka wannan umurni uban yace eh ko ni na haife mutum dole ba garin nan ko ya dawo cikin addini mu na iyaye da kakanni
haka aka yi matasan nan duka suka tarwatse suka bar gari wasu suka yi Burkina wasu suka wona Nigeria wasu suka yi Kotono wasu suka yi Cote d'Ivoire Abidjan wasu suka yi Ghana to an ga yace ni wa'azi a kasar Cote d'Ivoire Abidjan wayannan matasan da aka koro shekaru da suka wuce yanzu sun dawo na Abidjan Allah rama ya san su sun dawo Abidjan sun yi ta buge-buge na kasuwa Allah ya sa wa kasuwancin su albarka sun zama masu arziki daga nan kuma suke rike tsofaffin da suka koro su daga can gida daga nan suke aika wa tsofaffin kudin cefa ne ka ji dadin sunna bai sa su yi fushi ba ran da suka dawo gari abinda suka fara samu suka samu katafaren fili suka saya suka ce sai sun gina masallaci da anan kasar tawo ba masallacin da ya fi shi na sunna a cikin gari suka ce ba za su yi lancin ba suka dora wa kansu haraji kowa ga abinda zai bada duk sati ran da ake gaba bude masallacin ma'aji wanda shi ke tattaro kudin yake cewa akwai abinda ya bashi sha'awa tun da ya fara tattaro kudin bai taba zuwa wajen wani cikin su zai karbi alƙawarin da yayi yace ka je ka dawo anjima ba har aka gaba girin masallaci idan gobe ne ranar da za a zo a karba tun yau zai cire abin da ya alƙawari ya ba Allah ya aje ko ya mutu gobe a dauki wannan aba masallaci suka gina ka ta fara masallaci a can Abidjan din suka buƙaci suna so idan mun dawo Najeriya mu je domin bude masallaci na kuma an samu su Allah ya bani iko na je gwamnan tawa ya zo bude masallacin sarkin tawa ya zo bude masallacin to waye saura ranar sai da aka yi da ana wa'azin sunna aka kwana ana wa'azin sunna an gayyato maluma daga ko'ina Afirka kusa abinda zai baku sha'awa limamin masallacin na da sanda ake tafiyar gargajiya waɗanda da su aka haɗu aka kori yaran nan sai ga limamin ya zo ya ce wallahi yaran nan ku ne ke kan sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni a matsayina na liman ba zan sake cin amana addini ba wannan sunnar ta ku ni ma na shigo ina ciki ya ce kuma na shigo a matsayin mabiyi ku karantar da ni matasan suka haɗu gaba ɗaya suka ce to kuma liman kai ne limamin sabon masallaci kai za mu bi garin gaba ɗaya sunna ta dinke shi korar da aka musu ta zama alheri kuma ta zama alheri ba to suna masa barazana za su kore su daga gari haka aka yi wa ahlus sunna ya yi zala a baya waɗanda suka gudu suka bar garuruwan su Allah kaɗai san iyakansu ba magana waɗanda aka kora daga gidan haya ba ba magana waɗanda aka kora daga shago a kasuwa ba ko waɗanda aka ce kawo makullin motar an dan bashi mota yana tukawa ana kabu-kabu ana cin abinci banda Allah ba wanda sanya kansu wai ana rama cewa ko waɗanda aka kwace wa mata wallahi haka ne waɗanda aka raba da matan su Allah kaɗai sanya kansu yau gashi sunna ta yi ƙarfi ta cika duniya an kai matsayin da yanzu idan ka je neman aure yarinya abinda za ta fara dubawa kana da ɗan gemu-gemu ko baka da ɗan gemu-gemu in baka da shi a ranar za ta baka takardar sallama ƙarya nake yanzu har ba yin izala ba har ka gemu duk an shigo ya kai ma ka shiga izala ne to ban shiga ba amma dai mutum yana so ya mutunci ai dole sai Allah mun gode maka sunna ta yi daraja sunna ta yi daraja yau gashi izala ce za ta bude masallaci shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya ya zo ya bude mata masallaci ya zo ya jagoranta mai alfarma sarkin musulmi Allah ka saka musu da alkhairi ya zo ya jagoranta ba maganar gwamnati ake yi ba a gaban ku aka yi mai martaba sarkin Hadejia ya shafar arkin ba ga mulki ga sunna
gwamnoni, sanatoci, kowa na nuna kishin sa ga sunna. Shekaru 30 da suka wuce ko 35 in an ce wa mutane akwai ran da haka zai faru ba za a yadda ba. Ko za a yadda? Ba za a yadda. Sunna ta mamaye duniya. Akwai wani dattijo ana ce mashi Alhaji Musa dan Sauro. Yana zaune a garin Jibiya. Allah ya gafarta mashi. An taba kama shi a Niger. Aka kulle shi. Aka daure shi a kurkuku shekara 2. Kun san laifinsa? Laifinsa shine an gan shi da cassette din Sheikh Abubakar Mahmud Gombe. Wallahi wannan shine laifin shi. Ba fa kunna waye ba. Ana binciken kayan sa aka ga cassette aka ce a nemo radio a ji ko mutanen ne. Aka saka aka kunna. Sai aka ji Sheikh Abubakar Mahmud Gombe ya wazi aka ce ta tabbata su ne. Daga wurin aka wuce da shi alkali ya zartar masa da daurin shekara 2 a gidan kurkuku. A nan Niger. Bai wuce wata 2 ba mun je Niger kun gani a social media. Tare da shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Shi ya jagorance mu. Ana rama kana nan. Da su Malam Abubakar Giro. Su Professor Pakistan. Su Darata Agaji na kasa. Ko gani a social media waye karbe mu shugaban kasar Niger bazu shi da kansa ya karbe mu ya kuma yi jawabai wanda ba zan iya tura na dan adam da yayi jawaban da ya girma ba kungiyar izala kamar jawaban da wannan shugaban kasa yi ba yace kuma lokacin da na tsaya takara na samu labarin addu'o'i da kuka yi ta mun daga Najeriya Allah ya bamu nasara. Kuma Allah ya karbi addu'ar ku gashi ya bamu nasara. Yace ku kuma duk abinda sunna take so a nan kasar ga fili ga bai doki. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba. Mun je kasar Ghana. Katafariyar makaranta ce aka gina. Islamic Medical Training College. Har digiri ana bayarwa. Gine-ginen makarantar sunayen malamai izala aka sa. Ba a Najeriya ba. Akwai blog da aka sa sunan Sarki Musulmi. Akwai blog da aka sa sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gombe. Akwai blog da aka sa sunan Sheikh Abdullahi Balalau. Wai hada ni ma sakatare. Wai hada ni. Na ma rasa sosai ina da shigo. Mutumin da yafi kowa matsayi a cikin musulmai a gwamnati shine vice president mataimakin shugaban kasa wallahi shi ya shirya mana liyafar cin abinci a madadin shugaban kasa kuma tare da shi muka zo aka bude makarantar sannan babu irin addu'o'i da fatan alkhairin da bai yi wa wannan kungiyar da gudunmuwar da sunna take bayarwa ba kuma wanda ya gina makaranta ahlus sunna ne kuma ita ce makaranta irin ta farko private da wani musulmi ya gina a kasar Ghana gaba ɗayanta to ku faɗa min me ya saura ina ne ba a kai sunna ba ina ne izala ba ta kai ba mun kai ta ingila mun je germany mun je paris mun je spain Spain din mun je Andalus har Barcelona sai da muka je muka isar da dawa ina ne kungiyar ba ta kai ba kana jin kokarin kungiyar ne ko yayan kungiyar Allah ne da yace sai ya cika addinin sa sunna sai ta rijaye duniya alƙawarin Allah ne Allah yake cikawa mun je America mun je majalisar ɗinkin duniya a New York ba ku gani ba mun shiga security council committee sulhu na majalisar ɗinkin duniya yadda suke meeting engineer baban daidai haka ne ko ba da kaka je ba yar guduman nan da sakataren majalisar ɗinkin duniya yake daga yana bugawa ni ma wallahi sai da buga
Allah ni ma na daga shugaba yace sake sai da buga zaka nace da sunan Allah mai rahama bai jin kai kuma wallahi da nabi bismillah nace ya Allah da kafirci da shirka da bid'a wa bulo saboda to kun ga girman kai yadda yake halakar da al'umma fir'auna karan kansa girman kai da halakar da shi Qur'ani yace wastakbara huwa wajnuduhu fil ardi bighayril haqqi summa ba'athna Musa wa akahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa malaihi fastakbaru wa kanu qawman alim ya yi dan birni ila fir'auna wa malaihi fastakbaru wa kanu qawman alim wato kusan kokwalan alarmomi kaman computer ne yadda computer ke browsing haka kokwalan su ke browsing da na tashi bashi farko ya sai nace sun ba asra ashe sun ba arsalla ne shi yasa dan zama confused haka ya dan yi dimdim da kokwalo tai browsing sai gano arsalla ne sai ya picking forward ever Allah ya kara mana da madadin alqurani mai girma a cikin mu Allah ya ce sannan muka aika annabi Musa da Haruna zuwa ga wa da ayoyin mu inji Allah madaukakin sarki zuwa ga Fir'auna da ƴan majalisarsa Allah ya ce fastakbaru sai suka girman kai suke a wace Allah ya ce wastakbara huwa wa junuduhu da shi Fir'auna da rundunarsa suka girman kai suka ki su karbi sakon annabi Musa duk wani wanda kaje Allah ya halakar a tarihin al'ummomi gaba daya har zuwa zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga wani kike mai kafiri can Walid bin Mughira zamanin manzon Allah Allah ya ce sun ma nazar aha aha pull stop pull stop pull stop pull stop sun ma adbara ya juya baya wastakbar ya girman kai daga ran da girman kai ya shiga kwakwalwarka ka gama yawo shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr hadisi ne gantace ba zai shiga aljanna ba wane ne wanda ba zai shiga aljanna ba wanda aka same shi da gurgudan kwayar zarra na girman kai ta tare da shi kwayar zarra na girman kai yana iya hana ka shiga aljanna ranar tashin alkiyama ka sassauto wane ne kai kai menene me ba yi a baya ba me ka zo da shi sabo in kudi ne masu kudi nawa kai in sarauta ne sarakuna nawa kai in gwamna ne gwamnoni nawa kai ka duba cikin office ɗinka mana kaga hotunan gwamnoni da suka wuce wani sai ya kirga hoton gwamna 17 kamin ya iso kan nashi duk wa'annan tsofin gwamnoni ne da zaka zo da mota trailer an san trailer daf a tara maka tsofin gwamnonin Najeriya a ce ai mata lodi daf sai ta cika ta batse wallahi wasu sabo inda za su zo da ba a bar su a ƙasa duk tsofin gwamnoni ne cikin su akwai wanda kokowa yake da ce fa dai yanzu akwai wanda 20,000 take bashi shawa kuma na his your excellency yana da kenan shi ba sai yanzu akwai me akwai matsala in sanatoci ne nawa kai ƴan majalisu nawa kai balle komishinoni balle chairman local government sai ka zo da kago ka bika in kwashe su balle councilor just a zero behind a decimal point wai shi ma bubudawa yake ana honorable ba ya gaisawa da mutane wai shi ma babbare Allah ya kara girma kenan babban aikin girman kai shine halakar da al'umma annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam yace dukkan mutumin da ya zama mai jiji da kai a cikin ransa sannan mai takama a cikin tafiyarsa to waɗannan su ne fasinjojin wutar jahannama ka zama mai jiji kana jin fakai ba kamar ka kana tafiya kana takama tafiya kana takama manzon Allah yace akwai wanda yana tafiya yana takama Allah da ya fusata yace kasa ta burbare shi manzon Allah yace yana nan yana dutsewa a kasa ba zai daina yin kasa ba har ranar tashi kiyama ba wala tamshid al-ard wa an innaka lan tukhliq al-ard wa lan tadrug al-jibal tula wa qasir fi mashika wa qasid fi mashika wa ruk min sawtik aha inna anqal aswa ila sawtun hadid tabai anan wai menene ake cewa girman kai karka ga wani yana yawan ado yana sa riga mai kyau baya yawan magana kace kaga irin su masu girman kai ko magana bayi ba shiru shiru ne ake cewa girman kai ba ado da kwalle ake cewa girman kai ba ya kamata ku gane wannan an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin da yake son yin ado da kwalliya yana son rigar sa mai kyau hular sa mai kyau takalmin sa mai kyau kamar Allah rabbana girman kai ne manzo Allah yace ba girman kai bane yace al-kibru badarul haq wa gabtun nas wannan shine definition da girman kai girman kai shine kin gaskiya idan aka fada maka gaskiya ka san gaskiya ce ka jira ka ya baci ko ma taka ce ta gaya maka to samu littafi ka fara listin masu sunan girman kai ka fara sa sunanka an samu daya badarul haq wa gabtun nas da wulakanta mutane rena mutane wani ko kai sai za ku da shi ba zai kallon fuskarka ba yana mika maka hannu yana magana da wuri wannan alama ce ta girman kai in zaka gaisa da musulmi dan uwanka ka rike hannunsa ka kalli fuskar sa kai burbushi yaji cewa kun gaisa a sabu communication nan ne kai aiki da Islam to akwai wanda bai ma iya mika wani hannu su gaisa yana ganin talakawa ba su kai ba in ka kai hannu da shi to magana babba ce a gare mai ake cewa girman kai badarul haq wa gamdun nas to amma ku lura duk inda Allah ya ambaci girman kai sai ya ce bi gairi haƙƙin ko to akwai inda ake yin girman kai zama bai haƙin akwai akwai inda nan kuma girman kai ake so kai kai tafiya takama lokacin da aka zo yaƙin Uhud arna sun yi taro sun yi gayya yaƙi yayi zafi manzo Allah ya dauko wani takobi yace wa zai karbi wannan takobin yayi jihadi da shi wani takobi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai gaba ɗaya suka miƙo hannu manzo Allah ya ce amma takobin yana da haƙƙi sai in ka san zaka yi shika haƙƙin ai dole ka dakata ai sahabbai kowa sai tsaya menene haƙƙin ya rasulullah kamin su ankara ko wani sahabi da ake cewa Abu Dujana Abu Dujana ya ce ya rasulullah ni na yadda zan karbi takobin da haƙƙin nasa manzo Allah ya ce haƙƙin wannan takobi in dai har ka karbe shi kai ta jihadi ko ka samu shahada ko takobin ya kare kai takobin ya balle ko kuma kai kai shahada amma in ka rike shi a hannunka to sai sun kare ba ja da baya forward ever backward never Abu Dujana ya ce na amince da wannan sharrin ya rasulullah Abu Dujana ya juya ya daga takobi ga takobi manzon Allah hadun shi Abu Dujana da ya juya sai fara wata tafiyar takama ga abokan gaba ko ina da makami amma shi wani takawa yake dai dai yana takama manzo Allah ya kalle shi ya ga yadda yake takama ya kalli sahabbai ya ce inna hazihi lamishiyatun yubghiduha Allahu wa rasuluhu illa fi misli hadha al-mawdi manzo Allah ya ce irin wannan tafiyar da kuka ga yana yi ta takama to tafiya ce da Allah bai kaunata Allah bai santa amma irin wannan wurin to ita Allah yake so kai takama a gaban abokan gaba ba yadda suka iya da to amma gaban abokan gaba ka falle da gudu sai ka zo ka samu talakawa ba haka ake zuwa Najeriya ba daga jami'in tsaro da AK-47 yana wani tafiya yana takama a cikin talakawa
sai yake dafa sun koro talaka da gudu azu an ce kawo agaji ya jefa da takama ya fada hiro zaman da gudu Allah ka gafarta mana sojojin mu Allah ka taimake su wallahi akwai jarumai a cikin su koda zai ina ganin wasu da suke fafatawa da yan Boko Haram wani clip daga nan za ka gane cewa a sojojin Najeriya akwai jarumai da sun ga sunan jarumtaka ko ina a duniya to amma akwai yan shamiya dama ya rasa aiki ne aka ce a dauke shi aka dauke shi da ya ji darab shi ba sai shiga ciyawa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh